To ai ku me kuke kallo haka ne eh? Kun jijjiga ne saboda ganin yadda bara ya sheke zakin ruwa? Da zarar fadawa ta cikin teku ba wani abin da nake gani face wannan karsasashen zakin ruwan. Na sa hannu na yage kayoyinsa, na burma haƙarƙarinsa da naushi, sannan na cizge masa haɓa. A hannuna ya yi numfashinsa na ƙarshe a saiɓance. Burillar me kuka tsaya kuna yi? Wai kun ɗauka na samu wani mataccen zakin ne a wani waje? Na ɗaura a jikin kwale-kwale na janyo shi zuwa nan? Ko ku yadda ko kada ku yadda, ban damu ba. Kai ka ji mutum fa, ya kasa shiru sai da gaskiya ta fito. Dan da bura kamata ya zama jarumi, ta ya bara zai zama lusari haka? To tambayar ka suka yi? Ya suke mu wani irin kallo kamar ba zan iya sheke zakin ruwa ba. Ai sanin ka da suka yi ne sun san ba za ka iya ba. Bara kake ka gaya musu cewa ka janyo gawan zakin ruwa tun ma kafin su bude baki su tambaye ka. Wuce da Allah.